Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. In Allah yadda yau mun kawo muku bidiyo ne akan blogger wato website ɗin da muka fara, to sosai kuma aka dan samu wani tsaiko muka tsaya yin shi saboda wasu matsaloli. To amma yanzu in Allah yadda mun dawo bakin aiki, za mu na kawo muku shi week by week kamar yadda dai muka faɗa kuma muka gagara cikawa a wancan time ɗin. To so in Allah yadda yanzu za mu na kawo muku shi week by week insha Allah. Okay, before mu wuce cikin bidiyon nan, abun da muke so da ku shine kuna mana share din bidiyo, kuna mana likes, comment, so haka zai kara mana karfin gwiwa da mu ci gaba da kawo muku shi ba tsayawa. Okay, thank you, mu wuce zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda muka tsaya a wancan bidiyon, mun ce za mu zo mu yadda za ka canza wannan inda aka rubuta picture section, like yadda kuke gani arrow na take nunawa, za ku ga wani inda aka sa picture, in ka danna shi ne zai kawo maka wa'annan, za ka ga picture post shortcut and arrow page, contact us. To so duk yau in Allah da a cikin bidiyon nan za mu canza su, za ku ga yadda ake canzawa. To so after ka shigo cikin kayo login kenan cikin blogger setting ɗinka, already daman zaka shiga cikin layout ne. Ga wanda ba san yadda ake shiga cikin layout ba, to su za su kalla bidiyon mu na baya, za mu ajiye muku link din sa a description, zai kawo maka fuska kamar haka. Daman mun riga mun gama da step din, da wannan step na main logo din nan, to yanzu daman za mu shigo step din main menu. To so za mu taba kan main menu kamar yadda kuke gani haka. To so zai kawo mana fuska like you see, kamar yadda dai kuke gani. Zan ci gaba da cewa kamar yadda kuke gani, za ku kalla. To za ku ga wannan home ba ruwanku da shi, picture section. To yanzu misali picture section ɗin da aka rubuta a nan, bari muna dawowa, za ku ga a nan. To muna so mu canza ya baga picture section mu sa wani abu, kamar misali mu sa wani abu daban. To misali sai mu taɓa kan shi kamar haka. To so sai in ka taɓa shi, zai kawo maka, zai nuno maka, ka taɓa alamar edit, alamar edit na nan, to zai nuno maka shi yadda kuke gani haka. To so misali sai ka danna shi, kana so ka canza sunan da yake kan shi, kana so ka cire wannan sunan da suka bashi na picture section din nan, ka canza shi ya koma wani abu daban. To in ka taba kan shi haka, za ka cewa abun gaban nan shine sunan, ba ruwanka da wayancan duk abubuwan da suke bayan, kawai kai ga abin da zaka canza. To yanzu misali bari mu canza, mu ce bari mu sa mai wani suna. Yanzu mu sa graphics mai Z, tunda sunan platform din ma da Z ne, graphics designing ko graphics designing. Sai mu danna save kamar yadda kuke gani. To so bayan mun danna save, to so bara mu yi save, sai mu ga cewa da muka canza ya canzu ne, kar muna yin aikin kuma ya zama daga wani wannan. To ga inda aka sa save a nan a ƙasa misali. To so bara mu danna. To bayan mun danna save, sai mu dawo cikin platform, cikin site din, sai mu yi refresh like you see. Yanzu ina refresh. To so na yi refresh, za ga cewa inda aka rubuta picture section ɗazun nan ya canza ya koma graphic designing. To so misali saura wannan abu na ƙasar nashi wanda aka sa picture, to so shi ma like muna so mu canza sa. To za mu dawo mu ƙara taɓa main menu mu kamar haka, sai mu janyo ga inda aka sa picture, sai ma ka taɓa alamar edit. Yanzu kamar feature nan zan sa editing kawai, misali zan sa editing kamar haka. Sai in danna ga nan alamar save a nan, sai in danna alamar save na nan. To so zai nuno. To shi a ƙasan editing din nan, abinda za ku lura cewa shi a ƙasan wannan feature, za ku ga cewa akwai abubuwa. Misali a nan misali za ku ga cewa da aka sa picture, sai aka sa picture post shortcut waye. To su misali a ce muna so mu canza su, misali su ma mu canza me aka rubuta a gunsu. To so za ka danna alamar edit. Wancan abu na baya wanda kuke ganin shi special character can, me ake cewa minus ne, ya ɗanyi ƙasa, ban san sunansa ba dai. To so shi ba ruwanka da shi, kawai za ka goge rubutun da aka rubuta ne. Yanzu kamar haka an rubuta nan, zan ce kawai bidiyo hoto editing. Yanzu kamar misali haka an ce hoto editing, ba ruwanka da site URL ɗin nan tukunna, ba a zo under shi ba,
ba a zo bangaren shi ba. In ka danna sai ka danna save, sai ka danna save kamar haka. To so ga wani na ƙasa inda aka sa post shortcut, shi ma sai ka taba shi, wanda anan za ku na ganin shi shine wannan, wanda shi ma again shi post after ka danna picture ne zai baka wayannan abubuwa. To shi ma a ƙasan post shortcut shi kuma zai ƙara baka wasu abubuwa. To so misali sai mu dawo shi a yanzu, misali bari za mu canza wancan, wannan ne za mu sa misali, bari mu sa wannan din, mu sa hoto editing, za mu canza wancan mu dawo da shi video editing, tunda wannan muna da wasu categories inda za mu sa a ƙasa. To so misali bari mu canza wannan na farkon da muka sa hoton nan, za ku ga za mu canza sa zai dawo video editing, mu danna save. To so shi wanda muka sa hoto editing din nan shi ma sai mu danna save. To shi kuma kasansa yana da 'ya'ya wanda suke aka sa sandy blue da new button da kuma full width. To so misali sandy blue din nan za mu canza sunansa, shi ma mu sa sunan misali, bari mu sa abin hoto editing muna da snapseed, bari mu sa snapseed kamar haka. Sai mu danna save, sai mu danna new button. New button din nan shi kuma misali sketchbook misali, shi ma suna wani application ne na editing. To so sai full width din nan, to so shi kuma bari mu sa fix at, bari mu sa fix at go fix at, I think haka suke rubuta. To so ko kuma bari dai fix at, yawa ne, sai mu danna shi. To mun gama caccanza su. To sai wannan wanda aka sa arrow page din nan. To yanzu misali arrow page din nan bari mu sa wani abu daban. Yanzu misali arrow page, I think arrow page zan sa bari na sa games kawai, misali like this games. To so shi za ku ga cewa gashi nan a site URL din shi an sa wani abu wai picky template, ka cire shi. So da za mu zo mu sa namu. To so before mu sa namu ne muke nuna wa'annan procedures nan tukuna. To sai inda aka sa contact us, to ba contact us din za mu sa ba mu, shi ma za mu cire shi. Misali za mu sa mod apps. To so misali mun sa, to sai mu danna save kamar haka. To so mun danna save, sai mu dawo cikin blogger mu yi refresh. To bara mu yi refresh za ka iya taba kan can kawai sai ka danna, to zai ma refreshing. To so misali za ku ga cewa mun yi refresh, gashi nan abubuwan nan duk sun canza. Da muka ce editing, muna kana danna editing zai baka video editing. To under kasan hoto editing kuma muna da application, misali snapseed, sketchbook da pixart. To so nan kuma mod apps da wannan. To yanzu misali za ku ga cewa in na taba su ba inda yake kai ni, yana bari na a gurin. In the case of in na taba ya kai ni wani guri daban, ya kai ni wani page ko kuma wani guri daban da zai, yanzu misali a ce mun yi posting na biyu muna taba hoto editing, muka taba snapseed, to zai nuna mana duk wani posting din da muka yi na under snapseed. To shine abin da bamu saita ba. To so ba wannan bidiyon za mu saita shi ba, shi wannan sai mun dan yi nisa an Allah da za mu sai koya muku shi. To yanzu misali mun gama da saita rubututtukan nan, sai kuma mene, sai wannan documentation da shortcuts da download this template. To shi ma lafiya lau za ka iya canza su ta nan. To misali za ka janyo nan, ka janyo za ka ga documentation, sai ka taba shi, sai ka cire wannan inda aka sa documentation din. After ka misali za ka cire inda aka sa documentation din nan, misali sai ka sa misali dai ka sa dai abin da zai ma. To yanzu misali bari mu sa training kawai kamar haka, kawai sai ka danna alamar save. To before kai save wannan site URL din, tunda su wannan zai kai ka documentation din su ne na site din su, kawai sai ka cire shi. Kamar kai mark all ka cire, ba dole bane daman sai ka sa, sai ka dan sa wannan
sai ka dan sa slash a gurin saboda ka bar sa empty, sai ka danna save. Dan in ka bar ka sa slash ba zai save ba, sai ka danna save kamar haka. So misali sai shortcuts din nan shi ma zaka taba shi, misali shi ma sai ka taba shi, sai ka cire wannan suna shortcut din ka rubuta misali online class, tunda kawai dai wannan kawai muna dan tsarawa ne ba komai bane. So shi ma ka cire wannan site URL din nashin, shi ma ka cire ka kara danna save. Sai wanne sai download this template. So in kana so ka bari a mutanen ka su iya download din wannan template din, zaka iya bar musu ya kai su site din. To yanzu misalin mu za mu bar wannan download this template din a people su download. To so misali kawai sai mu kaga danna save kamar yadda kuke gani. To so yanzu zamu je mu duba mu ga cewa a site abin da muka canza ya canza ne ko bai canza ba. To so zamu dawo mu refresh like this. So za ku ga mun yi refresh, komai da muke so mu canza ya canzu. Da nan features section ne mun canza ya canzu, editing mun canza, komai mun canza ya canzu. To so za mu haɗe a cikin wani bidiyo domin cin continue daga inda muka tsaya. Thank you.